To fa, turka shi. A yanzu Sumayya tana ɗauke da juna biyu a shirin labari na. Sai dai masu kallon mu ku biyo mu ganin mun kawo muku cikakken shirin. Abba Galadima ya farin cikin samun jariri ganin cewa a yanzu likitoci sun tabbatar masa da Sumayya tana da ɗauke da juna biyu. Sai dai an mata scanning tana ɗauke da jariri a cikinta. A yanzu Abba Galadima ya farin cikin wanda zai gaje shi ya cika masa muradinsa ganin yacce 'yan uwansa suke nuna masa ƙiyayya. Irin su Yaya Kilishi har da 'yan uwansa da Shamsiyya ganin cewa ba sa son ahalin Sumayya har da Sumayya kuma ba sa muradin ƙaunar 'yan uwanta gabaki ɗaya. Sai dai mahaifin Abba Galadima ya farin cikin hakan ganin cewa a yanzu Abba farin ciki ya cika da muradinsa. Sai dai a yanzu Yarima ya yi farin cikin jin hakan da likitoci suka sanar masa. Sai dai ya yi wa Abba Galadima alkawarin da a kula da Sumayya sosai sabida a kula da lafiyarta da lafiyar jaririn da ke ɗauke a cikinta. Sai dai taimakon gaggawa a kawo wa Sumayya ganin cewa ta umarci da Abba Galadima da ya nemi alfarmar Umar da ya taimaka ya bar Rukayya da ta zo ta kula da ita a cikin asibiti ganin cewa ta kula da ɗan da ke cikinta ganin cewa Rukayya ita ce za ta iya kulawa da Sumayya bisa ɗari ganin cewa a yanzu Abba Galadima ya yi umarnin cewa da Umar ya taimaka da Rukayya da ta zo ta ci gaba da kulawa da Sumayya har da yadda yake cikinta. Sai dai a yanzu Kilishi ta nuna farin cikinta ganin jin haka. Sai dai a yanzu Kilishi abin da ke ranta yana matuƙar da yawa. Ta tura 'yan fadar ta da 'yan barganta ganin cewa da yanzu Sumayya da ta haifi ɗan da ke cikinta ya kamata a musanya shi a canja mata shi wani. Sai dai sa mata ko mace. Sai dai Yaya Kilishi har yanzu tana saƙawa ganin cewa ta nuna wa Yariman Gabas ganin cewa a yanzu ta nuna wa Yarima a yanzu komai ya riga ya wuce da ita da Abba Galadima ta taya shi murna. Sai dai Kilishi akwai abin da ke ranta ganin cewa ta ce da 'yan bangarta da su kira mata likitocin da suke duba Sumayya ganin cewa su yi allurar da za a kashe jaririn a cikin Sumayya. Sai dai Yaya Kilishi ta yi umarni da a kira mata likita da ta ba ta ɗumbin kuɗaɗe masu yawa ganin cewa a kashe ɗan da ke cikin Sumayya. Sai dai abin ya titira ya iya haka. Sai dai Kilishi har yanzu abin yana nan. To fa daga bakin Shamsiyya ta ba wa Yaya Kilishi haƙuri da ta bari Sumayya ta haifi ɗan. Bacin ta haifi ɗan sai daga baya sai su sa masa guba ya mutu. Kin ga ai Yariman Gabas Yarima ba zai zargin Yaya Kilishi ce ta kashe wannan jaririn ba. Sai dai Shamsiyya ta ba wa Yaya Kilishi haƙuri da ta bari Sumayya ta haifi ɗan a cikin gidansa labari na. To fa 'yan uwan Sumayya sun cika da farin ciki ganin cewa a yanzu fa Abba Galadima ya cika cikin muradinsa. Sai dai masu kallon mu da sauraron mu muna mai roƙon ku idan wannan ne kasance shigowar ku ta farko wannan channel tamu muna mai roƙo da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. To fa ku ci gaba da bibiyar wannan tashar kada ku manta Duniyar Shari TV take kawo muku da ɗaɗan rahotanni. To fa a yanzu cikin shirin labari na ya yi matuƙar rikicewa ganin yadda Firezdo ya karɓi soyayyar Ilham ganin cewa a yanzu Ilham ta aminta da soyayyar Firezdo. Sai dai daga Firezdo taimako ya zo yi ganin cewa ya ceto haƙƙin da aka dannewa 'yar uwar tashi watakon Ilham. Sai dai daga nan ido ya juye da mujiya. To fa masu kallon mu da sauraron mu sai dai ku ci gaba da dakon mu ganin mun kawo muku ci gaban labarin na. Duk kada ku manta muna kawo muku shirin labari na har da manyan mata. Amma idan wani ne kasance shigowar ta farko muna mai ƙara roƙon ku da ku danna mana alamar ƙararrawa kuma ku ci gaba da bibiyan